Sabon kwantiragin Pep Guardiola na Manchester City ya nuna cewa zai ci gaba da jagorantar kungiyar ba tare da wata damar kawo ƙarshen kwantiragin ba kafin lokacinsa. Wannan yana tabbatar da cikakkiyar sadaukarwa tsakanin Guardiola da kungiyar, tare da nuna kyakkyawan shiri na dogon lokaci don ci gaba da samun nasarorinsu. Achraf Hakimi ya sabunta zamansa a PSG ta hanyar sanya hannu kan kwantiragi na dogon lokaci. Wannan na nufin ƙungiyar ta gamsu da gudunmawar da yake bayarwa, kuma suna son ya kasance tare da su na tsawon shekaru masu zuwa don ci gaba da taka muhimmiyar rawa a tsarin nasu. Barcelona ta kammala sayen Ibrahim Kaka Diarra da Aruna Tuare a matsayin wani tsari na zuba jari kan matasa kuma hazikan 'yan wasa daga Afirka. Wannan yana nuna yadda ƙungiyar ke mai da hankali kan samar da 'yan wasa masu fasaha daga nahiyar Afirka don ƙarfafa ƙungiyarta ta nan gaba da kuma tallafawa ci gaban wasan ƙwallon ƙafa a Afirka. Ƙungiyar Real Madrid ba su da shirin ba da Endrick aro zuwa wata ƙungiyar a watan Janairu, ko da yake wasu rahotanni na nuna cewa hakan na iya faruwa. Wannan na nuni da cewa za su ci gaba da riƙe shi ko kuma suna da wasu tsare-tsare daban a kansa. Manchester City suna shirin ɗaukan sabon ɗan wasa mai buga matsayin bayan hagu wanda zai dace da tsarin wasan mai horarwa wato Ruben Amorim a shekarar 2025. Wannan yana nufin suna da burin ƙarfafa ɓangaren tsaron gefen hagu domin dacewa da dabarun sabon kocin idan an kawo ɗan wasan.